sai aukin wanke-wanke babu kwastoma. Haja zai shanye ma sai in ta haɗa kayana ina sha. Allah ya kawo kwastoma kowane iri ne. Abokina a kasuwa. Alhamdulillah. Masha Allah, da Allah samu shayi ne? a ruwa nake so ka san man na sha. Ruwa? Kake nan kullum sai da baka ruwa. Ba za ka yi cinikin positi ba? Babu ruwa a gidanku ne? Ba abokina muna tare ruwan sha zan siya Allah ya kawo kasuwa muna tare zan siya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai. Yauwa me indomi akwai? Babu abin da babu. Yau. Akwai kwai, akwai indomi, akwai shayi. Amma yanzu tashin farko dan fara ban dalla fetur dan wanke hannu. Oke baka nike ne kai? A ba baka nake bai na dan tawo baki ne. Sai ne ka zanzan. Kai fetur nake so. Ba da shi kake dafa indomi ba? Sai mu kone yayi. Ka baka omo dai. A kai ba na so ni ba fetur shi ke. Akwai dai ko akwai shayi ko? Akwai shayi. Komai da komai akwai. Babu abin da babu. Na ga kamar rishan ka ya cika da kalanzir. Tab kuwa zuwa nike gidan mai ga mun oda. Yauwa dan dafa mun masara bi da Allah. Mene? Masara. Masara. Da Allah sosai ta da hulugu. Sai ka ce gona. Mune da nake sai da shayi. Okay. Sai kwai da indomi. Sai kuma ka ce masara. Kaga ina gasawa ne? Okay. Dalla ban sakwara da miyan ayo dalla. Sakwara? Miyan ayo. Nan gida abinci ne? Da za ka tambaye sakwara? To ai na ga so ga kun jaga ko na sha kana Indomi ne. ina so ma ciniki ne wallahi. Kun ciniki kake so ka mun? Ga abu da nan da shayi da indomi da kwai. Na ga da kwai ko? Akwai mana. Ban doya da kwai to. Doya da kwai. Sai da ban ba doya. Ni na sha ita ce nan a kuna gurin maman Hajara akwai doya. Sai a so a ma kwana nan. A'a ni ai kai nake so mu ciniki. Sai ka sai iya abin da nake da shi. Ban da wata doya sai kwai sai indomi sai shayi. Akwai ganye? Ganye akwai iri-iri. Akwai tofti, Ahmed tea, da balati. Sabon ganyen shayin nan duka muna da shi. Oke to dalla ba wannan nake ganyen zogale nake magana. Dan Allah ka yi hakuri ka bari nan. Ya za ka riga tambaya na abubuwan da ban da shi. Ya kuri na ga kana da kwai ko? Da kwai. Guda nawa? A ba irin kwanjin muna nake so. Sai ka ce gidan gona? Ka ga fa ya ishe ni. Idan da bala'i ka zo na iya. Tsohon dan iska ne na zauna a Legas. Ka kuma na kasan gada. Kai za ka bar nan gurin fa? Na so in mace. Amma ni na kaman kana da biredi ko? Ka ko biredi. Ka zo abin da nake da shi. Yawwa. Na nawa za a yanka? Ka yanka min na 70 sai waken 80. Wake? Na nan gurin? Ba kwa wake da biredi? Wane irin wake? Ni bai rabe ne? Biredi kaɗai nake sai da har shayi. Ba kai dabara ba gaskiya. Kai na fa gaya ma gaskiya. Babu abin da za ka siya. Ka bar gurin nan. Ka yi gaba kawai. Allah nawa kake sa toast din bibo? Sweet. Yaron waya nake a nan gurin. Okay. Ka shiga cikin gari mana. Allah to nawa ake refilling din gas 5 kg? Gas. 5 kg nawa kuke refilling? Nan gidan mai ne. Ya zo gurin. Ka kai karshe. Ba sai na ba ka hukuma ba. Ko yan uwa. Kun san ci duro uwa ka.